idan kai da kai bidiyon kai ka fito da shi wallahi ka cuci iyayenta, ka cuci iyayenka. Ku je can ku je ku karata. Wannan rayuwar ku ce, duk abin da mutum ya ga zai iya shi zai yi. Amma ina ƙara bada haƙuri ga iyayen yarinyan nan, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarku. Allah ya shirya mu baki daya. Kai kuma kai da ka fitar da bidiyo, Allah isaka mata, Allah isaka mata. Sannan ita ma tana da laifi, wai ba ta da laifi ba, tana da laifi. Babu ruwana da ita. Ni da iyayenta nazo in ba haƙuri. Sannan kai da ka fitar da bidiyon, Allah ya wadaranka, Allah ya saka mata. Allah ya saka mata. Ai kowanne abu, ko harkar zunubi ce akwai haki. Harkar zunubi, wannan harkar zunubi akwai haki. Wannan abin da kai ba abu ne mai bullewa ba, to Allah sai ya saka mata wallahi. Allah sai ya saka mata. Mu ba ma bukata, ba ma so. Kai da kake so ka je kai ta kalla mana, ka basha iya